Hello yalla bai. Alo alai labaran ya gari ya gida ya aiki. Lafiya lau wallahi madam. What? An dauke maka da? Washe? To kudi suka ce za ka kai? To shikenan yanzu abin da nake so da kai alai labaran. In ka je za ka kai kudin. Kar ka yadda kai mun waya a gurin, ka gane? Kar kuma ka gaya kowa. Kai mun test kawai, kai mun test din kuma da location din gurin da ka je. Ka gane? Zan je headquarter yanzu. Kar ka yadda kai waya a gurin su. Yawwa. Ka tafi da kudin, kar ka gaya kowa kawai. Yanzu zan je headquarter. Zan sanarin Allah da za mu kawo dauki yanzu nan. Okay, to shikenan. Yes, sir. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin alaikum salam. Baba ba ni tumatir na cin salak na 50. To yanzu baba ka yi jigum wasu suna neman sana'ar ma ban samu ba kai kuma ka samu kana wasa da ita baba. Yaro dole ne na yi tunani kuma dole ne jigum. Harkar rayuwar nan ce sai a hankali ne. Duk abin da za mu siya a yanzu da tsada muke siyansa. Ko kuma wasu an ba sai su ga kamar mu ne muke yin tsadar. Yanzu baba ni dai ba ni abin da na zo siya. To gashi yaro. Masoya ke san me? Mun je mun zauna da babana mun yi magana bayan ya zo an samu na rana ya ce akwai wani ƙaramin kyauta da zai baki kuma na ji daɗi sosai saboda yana son abin da muke so shi yasa ya mun haka. Amma Allah abin ya min daɗi ya burge ni sosai. Allah ko? Allah. Sarki. Halima na jiya ce. Ne da shi. Tela na ni. Telan da bane? Telan ki ne zai miki irin wannan kyau. Ina zuwa. Bari sai shi. Ka ga dan rabu da shi kawai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da yau ka sani. Na ji kana mata wani irin kira ne kuma ta ce mai ita kai telan ta ne. Kayan ka kawo mata? Tela. Kine telan nata? Waye kai? Ni masoyin ta ne. Kuma nan ba da jimawa ba za mu yi aure da ita. Kuma na zo shi yasa na zo in tambaye ka. Me yasa kake mata irin wannan ba? Ita sai ba ni Saurayi na ne. Saurayi ni ne saurayin naki ko shi ne saurayin naki? Shi ne saurayi na mana. Ni kuma ni wane ne a gurin ki? To kai ma saurayi na ne. Ni saurayin ki shi saurayin ki. Amma dai na fi son shi gaskiya. Dama sakon nan na kawo miki. Au a tamface? Sai dai a tamfar. Kaga dan Allah ka yi hakuri. Kaga ka yi hakuri. Dama haka kike? A'a wallahi. Kaga ka yi hakuri. Irin abubuwan da na yi miki a rayuwa Halima. Kaga ka yi hakuri. Amma babu komai. Laifi na ne. Duk irin abubuwan da na yi miki. Kuma ga wannan waya. Mai yaudarar banza mai yaudarar kuma duk abubuwan da na yi miki ki je ki tattaro su an jima zan zo maka. Amma dai ai ka san babu waya a hannu. Babu waya a hannu.
ka gaya mun kai da suwaye. ranka ya daɗe ba zai amfani ka ko da na gaya ma. Yanzu ba za ka gaya mu gaskiya ba kenan. ranka ya daɗe ba gaskiya ne ba zan gaya ma ba. zan faɗa ranka ya daɗe. zan faɗa ranka ya daɗe. To dai dare na kuke zama. muna yin gangare. Hayin gangare. muna yin gangare. ne. mun kai 19. Ka gaya mun gaskiya fa. gaskiya ta nake gaya ma. Yanzu ina za mu same su. hayin gangare. Ofisa. hayin gangare. Kuma yin mun da shi ciki. Kuma da shi ciki to. Kashi.